Ana wannan naka kaman giya ne kake juyawa a cikin nan gurin. Giya ne. To wannan me za a yi da shi? Ana ba shanu ne suna sha. A'a, shanu kuma da shan giya? Sosai kuma suna inda suke shan shi haka suke burewa. A to wayin suka sha me suke yi da shi? Eh ya yake musu? Yana koda su. Ya kara musu karfi. Ya kara musu cin abinci kenan? Eh. To shi amma zai sha shi a matsayin ruwa ne ko kode? Yana sha ne yana dan jin dan damun shi. Okay. An samu daman to yana musu magani. To amma wannan da sanin masu shanun ake ba su su sha ko kuma ya abin yake? Sun sani masu shanun. Su suke zuwa su siya? Siya suke yi koko? Ah ana ba su ne ya shanun nan garejin. Okay, nan garejin ne. Sai a ba su sha. To aka sha in suka sha ba sa buguwa? Ba sa buguwa. Baya musu komai? Ba komai. To ikon Allah. Amma dai ban taba ganin wannan abin ba sai a nan gurin. To kai kai in banda nan gurin ka taba gani a wani waje ana ba ma shanu giya? Eh can dallake amma Allah ka da su. Eh an zuba da kumfai. Okay, kai me kiwon shanu ne? Eh har na Fulani su ma suna sha. Okay. Ikon Allah. Amma kai mutumin Kaduna nan ne? A Kaduna. Kaduna ina? Bakori. Suna. To Allah ya taimaka. Sunan shi. Me sunanka? Abba. Abba. Timothy. Sunanka na gaskiya? Eh. Okay. To sannan Allah ya taimaka. Malam gashi nan dai mun zo wucewa maka ga wani abun al'ajabi. Wanda giya ne maka ana zuwa a cikin bokiti an ce shanu ake ba mu a sha. Ya ka ji daga ga wannan al'amari? To ai lamarin yadda ya yi. Domin ni ban taba gani ba. Amma kamar yadda shi mai bayani ya ce dabbobi ake ba in sun sha suna ƙara buɗewa kuma suna cin abinci. Kaga wannan baya da bambanci da an gudu ba tsira ba yanzu ka sai nama ka ci naman giya kai baka sha ba amma kaga dabbar da za a yanka ka ci ta sha giya wannan baya da bambanci da ka sha giya kawai amma Allah baya kama mutum da laifin da bai sani ba to akwai dai bambanci gaskiya ko da yake wannan dai kar mu shiga horumin malamai gaskiya domin su ne za su iya buga wannan al'amari su gane yadda abin yake to Allah ya sa mu dace sai ka mutane ba kai in ka ji su shiba ka haka wai wallahi tallahi yana sha kana wasa ji sakin yana jin dadin zakin wallahi hai ya muka shi kuma na ga maka Allah bai zakin sai ka samu wani to ga zahiri dai nan ma dai an kawo ma shanun giya gashi nan ma dai yana sha wallahi ya sha wai da kuke gani wannan dai ba labari bane gani da ido eh ga shanu wannan dai tana shan giya a lafiya lau bayan an gama zubawa